ai kuma sai university. Makurta san karni da ke in ba mu wasa ba sai mun spill over. Ko primary school ba ki gama ba ki zo. I really appreciate it. Hauka nake zo dauki kudin nawa har miliyan 5 in dauka in je in kai abban wata irin mace da kayan katako. Get out from here my friend. Ko ina fatan an fahimta. A ba asalin kyau. Ai kaf garin nan har yau ban ga mu kyanki ba. Get out in my office. I'm there my family. Duk abin da zaki bi kamata ki samu mace mai mutunci mai daraja mai riƙon addini irin wannan miki take mata rashin mutunci. Amma ƙarya kake ka yaudare ni nake da daman son wanda nake so in rabu da shi a lokacin da na ga dama. Mata nan Sokoto Katsina Kaduna wallahi ka auro su ka kawo su karo ka gaba har murna suke daga san ka kawo su Saudiya.